shi wannan kuma yana tambaya akan karanta ita fatiha karatunta gaba daya bayan liman, shi kuma ya matsayinsa shi ma kwari kan bayani. Karanta fatiha a bayan liman in ji imam malik in dai sallah ta ɓoye ne kana karanta basmala a bayan liman, in sallah ta bayyane ne to karatun liman ta ishe ka ta wadatar da kai. To amma idan mun koma ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama za mu iske ya kamata mutum ya karanta fatiha, domin a cikin hadisin nan na Abu Sa'id me yake cewa annabi yana ce miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim wa la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab fi fariidatin aw fi ghayriha. Saboda haka ya kamata musulmi ya karanta fatiha. Akwai maula bani zuhra ɗaya daga cikin wato tabi'ai ya tambayi sai na Abu Hurairah da yake kullu salatin da yake manzo Allah yake kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihati alkitabi fa hiya khidaj ghayru tamam. Khidaj shine bari, wato sallah wadda ba a karanta fatiha a cikin ta ba to bari ne har sau uku manzo Allah yana faɗin haka. To shine shi maula bani zuhra yake Abu Hurairah ya Aba Hurairah ahyanan akunu wara'a al-imam fa kayfa af'al qala lahu iqra biha fi nafsika ya farisi فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل قال إني قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فنصفها لي ونصفها لعبدي. يقول العبد الحمد لله رب العالمين، يقول الله حمدني عبدي، يقول العبد الرحمن الرحيم، يقول الله أثنى علي عبدي، يقول العبد ملك يوم الدين، يقول الله مجدني عبدي، يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين، يقول الله عز وجل هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل، يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يقول الله عز وجل هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Saboda haka yake masa ka karanta fatiha ko da kana bayan liman, kada ka yarda ka barta a cikin kowace in sallah. Saboda haka wato in ka duba hadisai kamar hadisin Ubadah ibn Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab bi fatihatil kitab. Ya hadisin Sayyidina Ali kuma yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidaj. A wata riwaya kuma Abu Hurairah yace amarani Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an unadi fi shawari' al-Madina alla salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab. Saboda wa'annan hadisai tarin malamai ko da malikiya wato suna bin Imam Malik suna karanta Fatiha a bayan liman don su samu wato su fita daga wannan magana, domin a mazhabar Imam Malik akwai in kana yin abu saboda bin sunna an baka izini ko da ya saba ma mazhaba, kuma in kana yin abun saboda khuruj min khilafil a'imma don ka fita daga sabanin malamai kana iya aikata wato abin da zai fitar da kai daga sabanin malamai kana yin sa. Saboda haka karanta Fatiha a bayan liman inda ya kulla wannan niyya na bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama to babu komai a kanka. In kuma ka yi aiki da abin da shi Imam Malik ya faɗa ba zan